za mu iya cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na rasuwar ɗan uwanmu Sani Garba SK, wanda mu a wajenmu amininmu ne, makusancinmu ne, wanda ba za mu iya faɗar alaƙa da take tsakaninmu da shi ba, don duk inda za mu yi kwatancen alaƙa to in ka zo ka ga yadda muke rayuwa da shi za ga cewa alaƙa ta wuce haka. A daidai wannan lokaci muna tare da Lawan G Taura, wanda ake wa laƙabi da Lawan Taura, wanda jarumi ne fitacce a masana'antar Kannywood, wanda kuma sun yi harkoki a lokuta da dama, kuma amini ne ga marigayi Sani Garba SK. Ni dai Bashir G Sharif zan iya cewa an yi min mutuwa ko kuma wani bangonawa na rayuwa ya ƙare a cikin wannan watan da muke ciki, ko kuma in ce a cikin wannan shekara da ta zo ƙarshe. Haka na rasa babban amini na Ahmad Aliyu Tage, haka na zo na rasa mahaifiyata. Gashi kuma yau mun waye gari amini na wanda ke bani shawara, wanda ina mai tabbatar muku da cewa babu abin da yake ɓoye mun, haka babu abin da nake ɓoye masa, ya koma ga mahaliccinsa. Ina roƙon Allah ya sa wannan jinya da ya yi tsawon lokaci ya zama kankarar zunubinsa ne, mu kuma da muke saurare Allah ya sa in tamu ta zo mu cika da imani. Zan miƙa ku ga amininsa kamar yadda ne muku bayani, Lawan G Taura, ya ɗan faɗi wasu al'amura wanda suka shafi Sani Garba SK. Na san cewa tabbas Sani Garba SK mutum ne wanda yake da kyakkyawa alaƙa da dukkanin aminansa da kuma waɗanda ma ba aminansa ba ne wanda suke kallon fina-finansa. Malam Lawan Taura, me za ka iya cewa a game da wannan babban al'amari da ya same mu a wannan masana'anta? To, assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. A gaskiya an sake mana mutuwa, kuma wadda ita ma ba za mu manta da ita ba. Sani Garba SK, ni misali in zan yi magana akan Sani Garba SK, ban san iya daɗewa mu da shi ba. Tun kusan mafin bai ɗaukaka haka ba, ba a yi nisa haka ba, muke tare. Mutum ne, mutumin kirki, bawan Allah, wanda ba ruwansa da ya cutar da kai in kuka tafi kuka yi aiki, in shi ya samu ko kai ka samu aka je za a zube abin nan ya kasa, ya ce wane gana ka, wane gana ka. To Sani SK wannan daga cikin al'amura irin na halayensa, ya yi wahala kwarai da gaske ta wannan larura da ta same shi. To fatanmu Allah Ubangiji ya sa ta zama kafara a gare shi, ta zama makankarar zunubansa. Allah Ubangiji ya sa aljanna ce makomar Sani SK. Sani SK gaskiya mun yi rashi, kamar yadda muka yi rashin a kwanan baya na shi ma wani babban abokinmu kuma amininmu ɗan uwa, shine Ahmad Aliyu Tage. Domin wannan mutuwa ta Sani SK ta taso mana da wancan ciwo shi ma na rasuwar a marigayi Ahmad Aliyu Tage, saboda a wannan lokacin asibiti guda suka kwanta, ga wannan yana wani bangare, wannan yana wani bangare, sannan suka zo suka haɗu suka yi ban kwana. A wannan bayan kwana ɗaya ne ma a tsakani, shi Ahmad Aliyu Tage Allah ya masa rasuwa, shi kuma sai yau Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen kwanakinsa a duniya. Allah Ubangiji ya sa ya huta, Allah ya haƙurƙurta da dukkan 'yan uwansa da 'ya'yansa da aminansa da mu kanmu. Allah Ubangiji ya sa ya huta, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Hakikanin gaskiya, kamar yadda Lawan Taura ya muku bayani cewa mun yi babban rashi, kuma ba mu kaɗai ba, masana'antar Kannywood ta yi babban rashi. Muna fatan
Allah ya ji kan Sani Garba SK, Allah ya sa manzon Allah ya karɓi bakuncinsa. Kuma ba za mu iya nuna damuwa da dai dukkan mai rai mamaci ne. Muna fatan Allah ya sa aljanna dausi ta zama makomasa. Insha Allah da zarar dai zan gabatar da lokacin da za a yi jana'izarsa za mu sanar muku a wannan tasha ta ƙarshen sati TV. Amma gidansa yana nan a Mandawar Sabon Titi daidai police station wajen gidan Aminu Ado Bayero, gidan sarkin Kano kenan inda ya zauna na farko. Duk wanda ka tambaya ka ce gidan Sani Garba SK to a nan yake. Kuma muna da tabbacin cewa insha Allah za a yi jana'izarsa a nan kofar gidansa, kuma an yi jana'izarsa za a kai shi makafartar Dandono. Muna fatan Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa kurakurai, Allah ya sa manzon Allah ya karbi bakuncinsa.